بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم حديثا أهل البيت إمام علي عليه السلام يناتشوا أحسن إلى من شئت تكون أميره كيوتا تاما وندكسو sai ka zamanto shugabansa wastagani amman shi'ita takun nadhirahu ka kame kanka ka wadatu da kanka daga barin kowa sai ka zamanto tamkarsa wahtaj ila man shi'ita takun asirahu ka nemi bukatanka a wajen kowa sai ka zamanto bawansa. Abinda wannan hadisin yake nuna mana shine daga lokacin da mutum yake kyautata ma mutane tabbas za su so shi kuma zai iya zamantowa shugabansu, ma'ana sai abin da ya ce musu. Daga lokacin da mutum ya kama kansa ya kama bukatansa baya roƙe-roƙe a wajen mutane, to daga lokacin za su rinka ganin shi da girma da kima kamansu, ma'ana ya zama tamkarsu ba wani bambanci. Amma daga lokacin da mutum ya miƙa hannayensa ga mutane yana roƙe-roƙe yana roƙansu, to zai zamanto sun ɗauke shi kaman bawa sai yadda suka yi da shi. Bai da mutunci, bai da daraja, bai da ƙima a idaniyansu, to kaga wannan zubar da mutunci ne. Yana da kyau mu siffanta da siffofi na kamala ta yadda mutane za su riƙa kallon mu da daraja. Ubangiji Allah ya sa mu dace.